Muhammadan ku na tabbata a gare mu wanda shi ne bukata babba. Cikin yani baiti rabi ya fita a halin kisa'i, yarinya su wanda silarsa ake shifayi, su ne na farko wanda a nan aka fidda nan sirri a daɗi na Allah da daɗi. Tawagare da shugaban ce su ne kaɗai ba wanda